mahaifinsa sai ya ciyar. To idan bai da karfin ciyarwa kuma fa? Wannan kuma kaga a karamakallahu an shiga wani babi daban. Na'am. To jazakumullahu khairan. Yawwa. A takaice dai malam zan so dan bujuro da wasu 'yan tambayoyi. Wace siffa ce watan Ramadana ya siffanta da shi wanda sauran watanni ba su siffanta da ita ba? To shi watan Ramadana lallai ya siffanta da waɗansu sifofi da sauran watanni ba su siffanta da shi ba. Ba kuma sifa ɗaya ba ce ba biyu ba ce. Sifofin suna da yawa, amma dai mu yi ƙoƙari mu takaita ko da a sifofi 3 ne ko 4. Yayi? Yawwa, misali kaga sifa ta farko, watan Ramadana wata ne mai albarka. Wata ne mai albarka. Sifa ta albarka sifa ce da watan Ramadana ya siffanta da shi a keɓance. Wani zai iya ce maka to ai su ma sauran watannin suna da albarka. Suna da albarka. Amma albarkar da watan Ramadana yake da ita albarka ce ta musamman da su sauran watannin ba su da ita. Keɓantacciya ce. Keɓantacciya ce. Misali zaka ga akwai hadisi da al-Imam Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad, shine hadisi mai lamba 7148. Hadisin Abu Huraira ne, Allah shi kare da aminci a gare shi, yake cewa lokacin da watan Ramadana ya zo, ma'ana kamar irin a waɗannan kwanukan ya rage sauran kwana 3, 4, 5 haka. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo yake gaya musu cewa haƙiƙa watan Ramadana ya zo muku kuma wata ne mai albarka. Malamai suka ce ba a samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta wani wata da cewar wata kaza ya zo muku kuma wata ne mai albarka ba sai watan Ramadana. Ya samu tambari. To kaga wannan tambari ne, wannan wata sifa ce keɓantacciya da Allah subhanahu wata'ala ya keɓance watan Ramadana da ita ce mene? Ita ce albarka. To sannan sifa ta biyu da watan Ramadana ya keɓanta da ita shine daren Lailatul Qadari. A cikin hadisin manzala sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa fihi, a cikin watan Ramadana kenan, fihi lailatun khairun min alfi shahr. Akwai wani dare guda ɗaya wanda yake da albarkar da yake da alkhairin da sai ka haɗa darare 1000. Waɗannan dararen 1000 su duka ba su kai shi alkhairi ba. Ba wai in an haɗa 1000 ba wai in an haɗa 1000 za su yi kankan bane, a'a. Nan shi gashi shi kaɗai daren. Su kuma anan darare guda 1000 ga su. To waɗannan 1000 in an ɗora su a sikeli nauyinsu ba zai kai nauyin wancan daren shi kaɗai ba. Tunda ai Allah subhanahu wa ta'ala cewa yi Lailatul Qadari sai ce khairun min alfi shahar. Ma'ana shi kaɗai ya fi darare 1000, ka kusan shekara